Masu sauraron mu assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wannan shiri inda muke karanto muku littafin Mahaifiya tare da ni Adam Abdullahi. Cikin nutsuwa suka karasa shiga falon, Anisa sai sun kuyi da kai take a dole ita ga mai kunya. Gaba ɗayansu suka miƙe suna lalemar haban. Aina'u ta rungume su duka, fuskar ta na nuna farin cikin ganin su. Da matukar ladabi, Anisa ta gaishe su, daga haka bata ƙara cewa komai ba, kamar yadda Salwa ta koyar da ita. Sosai, Aina'u ta ringa jin su a jiki, musamman ma Najla da tafi Anisa sakewa. Tsarabar da suka zo da ita, suka gabatarwa da Aina'u ita. Basu fi minti 10 ba suka tafi, bayan da Inna ta haɗa musu 19 ta arzikin da ta tanadar musu. Sosai, Inna ta yi na'am da Anisa, har cikin ranta kuma ta yi addu'a da fatan alkhairi. Hankalin Ahmad ya kwanta sosai don dama Inna ce kawai damuwar shi. Ya lura da wasu halayen Anisa da baya so, amma san da yake mata ya sa sun kasa yi mai tasiri. Tun daga lokacin da Aina'u ta kulla kawance da Najla, haka kawai ta ji yarinya ta kwanta mata. Sabanin Anisa da sam jininsa ya kasa haduwa. Bayan wata 4 da haduwar Ahmad da Anisa, wani lamari ya faru. A lokacin da Aina'u take skullo da ke can jihar Legas, kusan ko da yaushe cikin waya suke yi da Najla. Yawancin roommate ɗinsu sun san da ƙawancensu. Wata Fa'iza ce rannan ta ce, ni ko ina son daga Najla nan da kike ta ji da ita. Aina'u ta murmushi ta ce aiko shi yafi komai sauki. Ba tare da ɓata lokaci ba, ta shiga gallery ɗinta, sai ga hotunansu tare. Tana kalla ta ce wannan ce Najla. Aina'u ta ce of course. Fa'izan ta ƙara cewa kuma ita ce sister in law ɗinki? Aina'u ta ƙara cewa yes, menene? Fa'iza ta ce ba komai, amma dai kun yi bincike a kansu ko? Aina'u tana kwance ba shiri ta tashi zaune. Dan Allah ki faɗa min, kin san wani abu a kansu ne? Fa'iza ta ce really, amma duk abin da zan faɗa miki kar ki yarda da ni. Abin da nake so da ke shine kawai ki bincike ki tabbatar, tunda ai ke barista ce. Aina'u ta shiru tana tunani kafin daga bisani ta ce ina sauraro, amma duk abin da kika faɗa min idan na bincika na gano ba gaskiya bane, to sai na sa an kama ki da laifin ƙazafi. Fa'iza ta ce me yayi zafi daga taimako, ni dai kawai so nake ku zama cautious. Yayar su Najla Sumayya aminiyar yayata ce, uwa ɗaya uba ɗaya. Wallahi mutanen nan ba su da imani. Miss Aina'u ita ta gurɓata min yayata, lafiyar ta kalau akai aurenta tun ban da wayo, amma karki so ki ga yadda take mistreating din mijinta. Duk ta canza halayenta, kullum umman mu sai ta yi kuka. Har rikodin nayi na kaiwa momu. Fa'iza na kawowa nan a zancenta, ta ɗauki wayarta ta latsa, sai ga muryar mata na tashi tare da 'yar hayaniyar yara. Abinda Fa'iza ta faɗa sak shine ta ji, tare kuma da wani ƙarin. Fa'iza ta ci gaba da cewa wani abin takaici shine gaba ɗaya yaran gidan haka suke, tarbiyyar mamansu kenan Salwa, sai yadda ta yi da su. Aina'u bata ƙara cewa komai ba, ta karɓo wayar tare da ƙara playin har sau 3, sannan ta ce tura min ya zama evidence. Ba tare da ɓata lokaci ba ta tura mata. Tun daga wannan lokacin ne Aina'u ta shiga bincike ta karkashin ƙasa, sai da ta gama tattara hujjojinta kaf, sannan ta sanarwa da Inna. Watsi Inna ta yi da maganar, a cewar ta mahasada ne ke son shiga tsakanin. Dalilin hakan ne yasa suka haɗa baki da Abbas, shi ma ya tabbatar da lamarin. Samun gaskiyar lamarin ne yasa Inna amincewa da shawarwarinsu. Ba ƙaramin tashin hankali Ahmad ya shiga ba, don ƙaramin hauka ya so ya yi musu. Da ƙyar Inna ta shawo kanshi ya haƙura da auren Anisa, sai dai tun daga lokacin ya fara rashin lafiya sosai. Abin ya so ma ya taɓa ƙwaƙwalwarsa. Ba don suna so ba suka amince da ya aure ta. Duk wannan badakalar Anisa na da labari, don duk abin da ya faru sai Ahmad ya kwashe mata, ya faɗa mata duk abin da ya faru. Dalilin kenan da yasa ta ƙara kullawa da jajircewa akan sai ta ga bayan Inna. A tunaninta kawar da ita shine mataki na farko na mallakar Ahmad da kuma duk abin da ya mallaka. A tunaninsu Aina'u karamar alhaki ce. Ladabi sosai Anisa ta ci gaba da yi wa Abbas, shi yasa Ahmad ya kasa yarda da bincikensu. Har Aina'u ta bar gidan, Anisa ba ta yi wani yunkuri da zai nuna rashin gaskiyarta ba. Sosai ta dage wurin bawa dukkanin ahalin gidan kulawa. A hankali ta fara gane tsarin gidan, kuma ta fara karɓar wasu al'amura masu muhimmanci na cikin gidan. Hatta girkin gidan ita take yi. Ta sallami duk masu aikin gidan, sai mace ɗaya, wata bazawara, ita ce take ƙara nuna mata wasu sirrukan gidan saboda daɗewarta. Kasancewar Inna na da manyan ciwuka na zuciya da kuma ciwon siga, hakan ne yasa abincinta daban ake yi.
Kamar abin arziki, Anisa ta karɓi ragamar yi mata girki da kanta. Da wannan damar ta yi amfani wajen ba ta wasu abubuwan da likitoci suka hana ta ci. Da dabara take sanya su, burinta kawai shine ciwon inna ya tashi ta faɗi ta mutu. Tunda inna ta fara cin abincin Anisa lafiya ta yi mata karanci. Yau daɗi gobe ba daɗi, haka dai take ta lallaɓawa. Babu wanda ya kawo komai saboda yadda take iya ƙoƙarinta. Inna ce da kanta ta gano musabbabin tashin ciwonta shine cin abincin Anisa. Bata faɗa wa kowa ba, ta ƙaurace wa cin abincin na Anisa. Ko da Anisa ta gano hakan, sai take sanya Innar a gaba, lallai sai ta ci. Tana yi mata hira masu daɗi tare da magiya kamar dai ta damu da ita. Hakan ne ya ƙara tabbatarwa da Inna zargin da take a kanta. Ita ma cikin hikima ta ce za ta riƙe mai aikinta wato Suwaiba domin ta yi mata girki, saboda ta fi sha'awar cin abincin gargajiya. A cewarta abincin zamani sai su yara. Anisa ba ta yi musu ba, ta kyale ta fara tunanin wata hanyar. Tunda ta ga wannan hanyar ta toshe, ta canza salo. Da farko dai makirci ta fara haɗawa, ta sanya aka sallami Suwaiba mai aiki saboda shakuwar da ta gani suna yi da Inna. Ta kuma kwankwasa ta ga babu alamun nasara ba tare da ita ba. Ita ce ta uwa ta makarbiya ta samu wata mai aikin. Aiko tun kan ta gane kan gidan ta ram da ita. Bayarabiya ce mai aikin. A cewar Anisa sun fi Hausawa iya aiki. Bata ɓata lokaci ba, ta nuna mata kuɗi da kuma tsoratarwa suka haɗe kai. Tun daga wannan lokaci suka rika tsoratar da Inna idan dare yayi. Gaba ɗaya Inna ta rasa sukuni. Zuciyar musulunci ne ya sa ta kasa zarginsa da aikata hakan. Dalilin kenan da ya sanya ciwonta ya rika tashi akai-akai, sai dai ranta ya fiye kwari a cewar Anisa. Wata rana Anisa ta dawo gidansu da farin cikin shawarar da mahaifiyarta ta bata. Shiri ne sosai suka aiwatar, wanda a ganin su hakan ne zai sa hakan su cimma ruwa. Da safe kamar misalin karfe 10 bayan Inna ta gama karyawa, banɗaki ta nufa da niyyar yin wanka sakamakon guman da ke keto mata. Al'adar Inna ce tana karyawa take yin wanka. Banɗaki ta nufa da addu'a a bakinta. A hankali take takawa saboda har lafiya ta ƙara yi mata karanci. Tana zura kafarta cikin jakuzin, ta zame ta faɗi sakamakon wani abu mai santsi da ya kwashe ta. A hankali ta kai kanta ƙasan jakuzin, idanta ne ya sauka akan jinin da ke malala a ƙasa da kuma jikin bango. Salati ta sanya cikin amo mai ƙarfi ta suma a wurin, kafarta ɗaya a makale da matattakarar jakuzin. Anisa da ke laɓe ta ƙara kunne a ƙofar banɗakin, ta ji shiru. Hamdala ta yi ga Ubangiji, ta tura a hankali ta shiga. Da matuƙar zafin nama ta sanya ruwa ta wanke ko'ina duk inda jinin yake. Ta ciro kafar Inna a hankali ta ajiye a ƙasa. Hannu ta sanya a girjinta, ta ji zuciyarta na bugawa a hankali. Wani matsanancin tsaki ta saki a zuciyarta na ƙiyarsa ta wurin rai irin na matan nan. Wani shi'umin murmushi ta saki ta fita, sai gashi ta dawo hannunta ɗauke da waya. Lambar Ahmad ta kira, bai yi fikin ba, dama ta san hakan zai faru don ya faɗa mata za su shiga mitin. Lambar Abbas ta kira, bugu ɗaya ya ɗauka. Cikin kukan makirci ta fara cewa, Abbas, Inna. Bai jira ta karasa maganar ba, ya ce me ya same ta, tana ina yanzu? Muna gida. Anisa ta bashi amsa. To anan zamu dakata masu sauraron mu, ku biyo mu mako mai zuwa.